Wata mata ce ta haifi yara 6 amma ba tare da aure ba. Bayan shekaru 6 ta yanke hukuncin gano wane ne mahaifinsu cikin samarinta. Wata rana ta kai 'ya'yanta makaranta mafi tsada a garin. Kowa ya yi mamaki ganin yaranta guda 6 kuma duka nata ne. Ma'aikatan makarantar suka ce mata wannan makaranta ba kowa ke shiga ba, kudin makarantar ma suna da tsada sosai. Amma matar bata ce masu komai ba, sai ta yi masu bayanin baiwar da 'ya'yanta suke da ita. Nan take kowa ya yi shiru. Ɗaya daga cikin yaran ƙwararren haka ne na duniya, ɗaya kuma ƙwararren mai lissafi ne, guda kuma ya yi karatu a babban makarantar likitanci. Cikin yaran kuma akwai mai basira bangaren fashion design, ɗayan shi kuma mai ƙarfi ne. Akwai kuma wanda yake da ƙwaƙwalwa mai ban mamaki. Yaran 6 dukansu na musamman ne. Malaman da suka ji haka sai suka fara roƙonsu su shiga cikin makarantar. Komai yayi kyau. Sai kwatsam ɗaya daga cikin yaran ya ɓace, amma wanda ya ganshi ya fara zargin wani abu mai girma sosai. Ku biyo mu part 2. Yara 6 amma babu uba, gaskiya ta fara bayyana.